To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Bayan zaman majalisar ministoci da aka gudanar a fadar shugaban kasa ranar 18 ga watan Maris shekarar 2025, an samu karin bayani kan dalilan da suka sa ministan yawon bude ido, kasuwanci da shakatawa ta kwace lasisin aikin hotel din 'yan China wato Solix International da ke babban birnin Yamai. Ga dalilan wato kamar haka. Na farko akwai rashin bin ka'idoji da 'yan China ba sa yi, inda misali hotel din na Solix ke fifita 'yan China fiye da kowa. Hotel din na ba 'yan China wato ɗakuna na hotel na tsawon lokaci ga kamfanoni irin su wato CNPC da Wapco Niger, wanda hakan ya sabawa dokokin aikin hotel da dokokin ƙasa. Sannan kuma mutane da yawa musamman 'yan ƙasashen waje wanda ba Chinawa bane, ba 'yan Niger bane, kuma suke raɗe-raɗin cewa akwai wato rashin gaskiya cikin wannan hotel, inda ba a saka musu mara kamar yadda ake ma 'yan China. Sannan bayan wannan akwai dalili na gaba, shine kin baiwa ma'aikatan ƙasanmu wato ma'aikatan da ke sa ido da tantancewa wurin yawon bude ido wato inspector da etablissement touristique, kin ba su damar sanin abin da ke faruwa cikin wannan hotel din na Solix. 'Yan China ba sa barin a shiga a yi bincike, a dudduba a ga in komai na tafiya da ya kamata, wannan da ake ganin kamar yana tattare da rashin gaskiya. Sannan bayan wannan akwai cikin filin da gwamnatin Niger ta ba 'yan China lasisin su yi aikin na Solix International, wato 'yan China sun bayar da wani yanki na wannan filin da suke da lasisi a kansa, sun bayar da shi a wasu wanda ba a ambato sunansu ba. Sannan bayan wannan kuma 'yan China sun ƙi su ba hukumomin ƙasa takardun da ake bukata, kamar wato irin rahoton shekara-shekara, lissafin kuɗi da rijista da abokan ciniki, sai da sauransu da irin abubuwa makamanta haka, duk sun ƙi su yi wannan. To a ƙarshe waɗannan dalilan ne suka yi sanadiyan gwamnatin Niger ta yanke hukuncin kwace lasisin daga hotel ɗin na Solix International. A nan mu a matsayinmu na 'yan Niger muna kira ga gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukan mataki ga duk wani wanda zai nuna halin rashin bin doka da oda a ƙasarmu. Jama'a sai ku bayyana muna ra'ayinku a comments.